muna san annabi ba da komai ba an aikin muke kuma mun wata annabi ne kadai alfahari muke da muna san annabi ba da komai ba an aikin muke kuma to annabi ne kadai rayayye sanda ido yake rinsa sannan na wake budewa sanda suke bukatar hutu ni sannan nake musa sanda wayan suke kwantawa ni sannan nake zaunawa kana musanu masoyi kai mun arzikin dacewa basha kokarin bago na ni dai san ku ne jari na ku ne tanadin da nake don ku ne kadai fariya san raina ba da jini na ni aikin ku ne uzurina aladu abin da na yi ma ka raba mu ni alƙalamin irada ba ni da ɗora kan takardar haske sanya mala'ika jibril ya bin sayin akan wani domin akan harshe na duwa da kwashe a sauki da sanya fuka-fukinsa a kai na yaibon ware da ɗaukaki dama ni ba za na iya ba don nasiri kusa mun hannu jikokin ku su yi mun saiti ko ta ina su sanya idanu akan sharafin sunai nisa da kashin sharo na san kuna da mazaje kan hanyar da akwai fitinan alfahari da muna san